William Baba on top. Anada. Ya kibiyoni bazan fasa ba. Inki kabini bazan chanza ba. Daga nanki baki kalar wahala ba. Ke zo mu gwada ba laifi ne ba. Ne ba laifi ne ba. Da fari fari na soki. Ke kuma kinkini. Dama kin mini. Wai ayyan banki. In har kin bani. Ni ma zan baki. Gaki da kyau kuma ba muni. Har wata kyauta zan baki. Da dadi ku yorawa. Dadi ku sha zaman ku ku sha ku canza ta ku haka yan uwa ku fito a fili ni ma na gan ku inda dadi ku yorawa imamu dadi ku sha zaman ku ku canza ta ku haka yan uwa ku fito a fili ni ma na gan ku yau na zo da salo. Taka dan salo ko joya dan salo ni na fi ku salo ke canza kama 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 ni karra kama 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 manta ba fi ku nuna kwazo ba ni kuma ban fasa ba ku ganga ba gayo ban so ku kasa wanka ba ai duk wani kauce kauce ban so ba. Ku sha zaman ku eh ku sha ku canza ta ku haka yan uwa